Yanka bala kuma turo masko ka baye su dai ya sangala. Mama an tofi aminin tofi kamalin ko sai jalili. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Akara mukalla. Akara mukalla. Ka gan tun daga sabar nake. A kafa. Yawwa barka da zuwa. Yawwa. Yawwa. Tun daga sabar Yawwa nake. sannu. Malam, kana ji? Wannan da kake gani uwar gida ta ce kuma amarya ta ce. Allah sarki. Daga ita ba ƙari. Amma haka muna zaman mu. Limi lafiya ta ce wai kawai in sake ta. Ka sake ta? To, ta gaya ma dalili? Wallahi ba ta gaya man ba, a karma kalla. Ta ƙi gaya man dalili. To, ni na san dalilin. Kuma za a bincika. Allah ya da taurari za su gaya mana dalili. To, larka sisi larka siya lasiyan ya gwatsal kasiba. Kuna ji? To, larka sisi larka siya lasiyan ya gwatsal kasiba. Larka sisi larka siya. Gaskiya ne. Subhanallahi. Lamari ya lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da gaskiya ki. Ka ce dole ya sake ki. To, larka sisi larka siya. Lasiyan ya gwatsal kasiba. Kai zaɓi guda ɗaya a nan. To malam ga alamun wanda nake gani kamar zai yi. Ka zaɓa na ce zaɓi Ga wannan. Shi ka zaɓa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Lamari ya lalace. Ye? Yawwa. Dole ki ce ya sake ki. Ai abinda nake gaya maka kenan. Kai ya akai haka? Ka baro shiri tun rani. Ba wani labari ko? To, ni dai ka san na cewa ban san dalilin da yasa ta ce in sake ta ba. Baiwa gare ka. Kuma sannan ba wani labari. Aljana ta aure ka. Ko ba haka bane? Ni fa Wata nawa da yin bikin? wata 4 kenan. Amma har yanzu komai shiru kawai. Shiru kawai Kamar malam. kawai ce a gidan. Kaga in naje da daddare sai in ji wani abu haka zindundan. Kawai shine kawai. Kamar goyon baduku. Kwarai kuwa. Kamar to Haka kuwa. ai shikenan. Ba ko zan iya zama. Dole da shi ba. ne gaskiya a raba aure. To kin san yadda za a yi? A'a ban san. Shiga gida ki jira ni. To shi Yawwa shiga gida ki jira ni. Allah ba mu. Za mu yi miki wani turare yau a nan za ki kwana. Sai kuma abin da za a yi. Ai, zan baka kuɗin mota. Yes. Za ka tafi Zamfara idan ka je zan maka kwatance za ka bar lambar wayar ka akwai wani malami da zan haɗa ka da shi. Zai baka kullum magani ka kawo mu. Idan ka tafi kar ka dawo sai kai sati 3. Kwarai kuwa ita kuma zan mata sirace. Zan mata wani rubutu kuma za a rika tsima ta da magunguna. Abin da za a yi kenan. Allah baka lafiya ka ji ko? Ka tashi ka je yanzu. Malam. Ki jira ni fa. Ni ba ban fahimta ba. Yawwa ki samu ruwa ki wawwatsa ki wanka. Uwar gidan tawa in bata nan. Kwarai Sai in kuwa. tafi Zamfara can. Magani za a yi mata. Kuma can Zamfara ka san tashin hankalin da ake. A'a ka je dai. Ni na gaya maka za mu baka wani lakani da rubutu. An Allah da Allah zai kare ka. Za mu haɗa ka da rohanai. Za su kare ka in Allah yadda. Malam. Na? Billahi Ba a nuna ni. Wa. Daga faɗan Dan gaskiya. na yadda a rada ta tuntsire ni. Ta tuntsire ka. Billahi lazi. Kai. To. Malam. Kana ji? Eh. Karkace za ka wani gizgiri za ka wulakanci. Yanka bala kuma turo masko ka baye su dai ya sangala. Mama an tofi aminin tofi kamalin ko sai jalili. Kai. Daga faɗan gaskiya.